Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan tasha mai albarka wato Arewa Gaskiya TV. So idan yau ne farkon zuwanka cikin wannan channel ɗin kar ka manta ka danna mana subscribe sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda duk lokacin da muka ɗaura sabon bidiyo zai iso muku. Mun gode. To a yau mun kawo muku labarin Lilin Baba da Ummi Rahab matarsa. Rumors yana ta zagaye arewa cewa Lilin Baba ya saki matar shi wato Ummi Rahab. So ku biyo mu a wannan bidiyon domin jin gaskiyar lamarin. To wannan rumors ɗin da ya fara ne daga kan shafukan sada zumunta wato TikTok, Instagram da Facebook da kuma Twitter. Mafi akasari ma daga cikin Instagram zuwa TikTok wannan labarin ya fi yaɗawa. To a gaskiya maganar cewa Lilin Baba ya saki Ummi Rahab ba a tabbatar ba kuma har yanzu ba a tabbatar da cewa hakan ne ko ba haka ba. So abinda mutane ba su fahimta ba shine shin kafin Lilin Baba ya auri Ummi Rahab sun yi soyayya ko ba su yi ba? Amsa ita ce sun yi soyayya. Sannan wasu mutane suna ta cewa wai ai Ummi Rahab ta auri Lilin Baba ne ba wai a san ranta ba kawai saboda Zango bai aure ta ba ne saboda tana so ta shakar da Adam Zango. To wannan magana ba haka ba ne. Sannan mutane suna ta rumors cewa wai ai Lilin Baba ba cikakken lafiya ba ne da shi ya auri Ummi Rahab. Wannan zancen ba haka ba ne. Sannan ana ta jita cewa ranar da Ummi Rahab ta dira a gidan Lilin Baba ma sun samu matsala. Wannan zancen ba haka ba ne. Sannan mutane suna ta rumors cewa wai a halin yanzu da ake ciki Ummi Rahab ba ta gidan Lilin Baba tana gidansu wato ta yi yaji. Wannan zancen ba haka ba ne. Sannan mutane suna ta rumors cewa ai Lilin Baba ya fito social media ya yi maganan cewa shi ba zai iya zama da macen da ba ta kare mutuncin kanta ba ko 'yar social media wato TikTok. To wannan zancen ma ba haka ba ne saboda a yadda muka bi diddigin magana muka duba muka gani muka yi bincike sosai mun ga cewa Lilin Baba bai faɗi wannan maganan ba kuma ba abin da ya shiga tsakaninsu. To a gaskiya ya kamata ku danna subscribe ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda muka samu muku asalin gaskiya akan maganan za mu ƙara kawo muku shi domin kuma ku ji daɗi ku san me ake ciki. Mun gode kar ku manta Arewa Gaskiya TV ta ku ci.